Kana ji ko awal? Ina jin ka oga. Inda ya din nan ya fada. Kai karan kasin sai na sai ma je kai. Oga. Kawai ka shana a Ka ce ne dan wannan din nan da nake cilin da shi. Zan daina. Zaka sai mun samu irin na sai ma mu haɗu bakani. Ai ka maka na fi sai in samu irin wanda ake latsa wannan yayi tashi. Ka kwanta da ya fi abin nan. In dai kai hakuri. In ka nare ka zage kai aiki. Mota ma nan ya kawo kai. Allah oga. Ai ni na yi so kamar irin salulan nan taka. Ka ga wannan da nake dan mama da ita. Ka san mu da mu ka san. Barin duba kwalayen nan. Ka san mu waya a gurin mu dole ne. Ko banza harkan yanzu ba ganka da wayoyin nan ba ma yan mata ba kula mutum suke ba. Sun zan suna mai magani. Yawwa awal. Yau kai ta tara musu wa'annan miji. Ka tara su. Sannan je wayan nan kara fa ka sake ka gitta ko rabin kilo. Na ga ma. Yawwa. Wai wani ji garin ne kaf kaman ba kasuwa tun da zuwan muka baza suke karka da mu Allah zai taimaka mana kaga kwalin nan in aka samu ya kawo nan ne kaga ya kake gani a za a ci kuɗi kai karan kanka na sai ma gura kai kamar irin jegarin nan naka ke ana kwanta da hankalinka Uga yau za a ara mu jegarin nan dan je cilin ne ƙarya kake a hankin nan ban hada shi da kowa ba Okay. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da yau. Barka da yau. Da aiki. Dala, wai shugaban gonga nan? Ni ne nan, ka toge din nan. Kai ne? Ni ne nan. Kai, yaro bane da kai kake jin labarin sa ni da ba ta zari. Dan bane wani yaro haka dan za ka gani. Wannan kidan girbi haka. Ka so mana ne. Wanda baya jari, wani tuke kenan nan Jamilu. Ya duk ba wannan ba. Ina da aluminium, ina da waya. Yanzu abin da za a yi dan da mun zo maka da aluminium ne jan waya tana can ko ba haka ba da haka yanzu da zaka ba mu naira 3,000 da kiɗin mashin ɗinka za mu je mu ɗauko maka jan waya yanzu ga aluminium anan jan waya za ku kawo jan za mu kawo jan waya yanzu nan za ku kawo jan waya to ka tambaye ta kaji me tace maka ba su makullin nan je su kawo harka gaba ya ina magana da kana ka ba su makulli su je su kawo kaka da ana magana jan waya ka wani kai ana neman yara ma masu yan dima ka dauko na kirikun wannan aikin da yake ko beza albarka ka ba su makulli ba su makulli za su kawo kaya ne kaya za su ga uwa gani ka ga sunan cinikin yau ne ku je fa ku kan ku ba damuwa sai ka shi za a ba kuwa maganar transfer ba damuwa anya akwai kanshin gaskiya a wagga lamari kuwa na ga fiye da minti 30 har yanzu waɗin gaba Allah ba su dawo ba jar wayan nan bata zo ba ka sani ba kai ni ogani ba ma jar wayan ba je garin nan na kasan na ce ma yau akwai kutaci da ni nake kwalisa a gari a wani amma ba sun ce jan waya bane kuma mun yi kuskure har yanzu ba mu tayi mun duba to mu tayi ba jan waya ba jan wayan suka je kawo aluminium okay aluminium ne a ciki kasan ni ban ji me aka tattauna kai mu je mu duba